Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haduwa a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Al-injaz media, a wannan shiri wanda za mu dinga tattaunawa akan kasuwanci a musulunci. Wannan shiri zai tattauna akan hukuncin kasuwanci da nau'ikan kasuwanci wanda shari'ar musulunci ta zo da su, da abubuwan da shari'a ta haramta, da kuma dokoki da suke da alaka da wannan fanni. Abu na farko, addinin musulunci addini ne wanda yake hadawa tsakanin addini da rayuwa, addinin da ya hada duniya da kuma lahira, addinin da ana bauta wa Allah maɗaukakin sarki a cikin masallaci kamar yadda ake bauta masa a kasuwa, kamar yadda ake bauta masa a kan hanya. A dukkanin wasu al'amura na yau da gobe, addinin musulunci yana da nasa tsarin, yana da kuma ra'ayi, sannan kuma akwai dokoki. Kasuwanci abu ne da addinin musulunci ya bashi matukar muhimmanci, dan dan kasuwa wanda yake mutumin kirki to yana samun lada da kasuwancinsa, wato mutum zai iya samun aljanna ta hanyar kasuwanci, mutum zai iya samun yardar Allah ta hanyar kasuwanci. Kuma kasuwanci a addinin musulunci wajibi ne, wato wajibi ne a cikin musulmai sai an samu 'yan kasuwa waɗanda za su dinga wadatar da musulmai daga abubuwan da musulmai suke bukata ta hanyar siye da siyarwa. Inda a ce musulmai za su bar kasuwanci ga baki ɗaya, da dukkaninsu za su fada cikin alhaki, dukkaninsu za su zamo abin zargi. Saboda haka kasuwanci ba karamin abu bane ba. Annabawa sun yi kasuwanci, annabi sallallahu alaihi wasallam akan kansa ya yi kasuwanci, sannan kuma ma hadisai da ayoyi da yawa suna nuni akan falala da girma da kima da kasuwanci yake da shi. Hadisin da Imam al-Bazzar da Hakim ya ruwaito da isnadi wanda yake shi Hakim din ya inganta, cewa an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ayyul kasbi atyab, wani kasuwanci ko wani neman kuɗi ne ya fi zama halal, ya fi zama mai daɗi, ya fi zama wanda yake shari'a ta fi sansa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa amalur rajuli biyadihi, aikin hannu, wa kullu bai'in mabrur, da kuma dukkanin wani kasuwanci wanda yake ya kubuta daga riba, ya kubuta daga ha'inci, ya kubuta daga algus, ya kubuta daga dukkanin wani abu wanda shari'a ba ta so kamar garar. Kenan kasuwanci yana cikin abubuwan da shari'a take girmamawa. Sai dai lura, wannan hadisin ya faɗa abubuwa guda biyu, ya ce amalin rajuli biyadihi, aikin hannu, wanda shi aikin hannu yana kunsar abubuwa da yawa. Dukkanin wani abu da za ka kirkira da hannunka ka sana'anta ka siyar yana cikin aikin hannu. Aikin gyare-gyare da ake yi, wanda ake yinsa da hannu, yana cikin aikin hannu. Bari ma abin da ya fi kyau, noma kansa yana cikin aikin hannu. To wannan aikin hannu din ya fi kowane aiki falala a abin da yake shine ya fi zama rajihi. Wannan dalilin da yasa shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisin daban, yana cewa ma akala ahadun ta'aman qattu, ba wani mutum da ya taba cin wani abinci khairan min an ya'kula min amal yadihi, sama da ya zamo ya ci abin da yake aikin hannunsa ne, wato shine da kansa ya kirkira yayi, shine aikin hannu. Sai ya ce wa inna nabiyallahi dawuda kana ya'kulu min amal yadihi, annabi dawud yana ci daga aikin hannunsa. Dukkanin nau'in kasuwanci zamu iya, dukkanin nau'in neman kuɗi zamu iya raba su wa'annan abubuwan guda biyu. Aikin hannu wani abu da zaka kirkira ka gabatar, ko ka kirkira ka siyar, da kuma aikin kasuwanci shine ka siyo ka siyar. Kina aikin hannu abinda kai ne wanda ka kirkira abin, ko kai ne ka samar da services din ka ba wa mutane, wannan yana cikin aikin hannu. ka yi amfani ko ka siyo raw materials, almawadul kham, sai ka sarrafa su zama wani abu sai ka siyar, duka wannan yana cikin aikin hannu. Malamai sun yi sabani akan cewa wacce sana'a ce tafi falala ga baki daya. Wasu ce noma, wasu ce kasuwa, wasu ce aikin hannu. Amma abin da ya fi kyau shine a ce noma bangare ne na aikin hannu, sannan kuma fifikon kasuwanci yana da alaka da guri da zamani. A gurin da musulmai suka fi bukatar noma, to noman ya fi falala. A gurin da suka fi bukatar gogaggun 'yan kasuwa, to kasuwancin ya fi falala. So abinda al'ummar musulmi suka fi bukata, wannan abin ya fi zama falala. Addinin musulunci yana girmama sha'anin kasuwanci da riba. Wannan shine ma dalilin da ya saka Allah maɗaukakin sarki yake kiran riba da falalar Allah.
a gurare mabambanta a cikin alkur'ani mai girma. Allah ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, da wasu suna tafiya a ban kasa suna neman falalar Allah, wato suna kasuwanci suna neman riba. da kuma laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi akan ku idan ku je wajen aikin hajji ku je kuma ku nemi wata falala daga wajen ubangijinku, wato kun tafi bauta amma duk da haka ba laifi bane ku siya ku siyar ku samu riba, wata falala ce ta Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana girmama kenan sha'anin kasuwanci, har yake faɗa a wani gurin ci ne idan kuka idar da sallah fantashiru fil ardi, aka idar da sallar juma'a fantashiru fil ardi, ku bazu a ban kasa wabtagu min fadlillahi, ku nemi daga falalar ubangiji wanda shine kasuwanci da samun riba. shi yasa aka roto daga sayyidina Umar yana cewa bayan jihadi babu wani abu da nake so Allah madaukakin sarki ya dauki raina ina cikin yin sa sama da kasuwa da siye da siyarwa. saboda haka dai harkar kasuwanci tana da falala. a shirye-shiryen mu na gaba insha Allah za mu tattauna akan nau'ikan kasuwanci a musulunci, nau'ikan contract da muke da su, mudaraba da musharaka, da yanda ya kamata a raba riba, da abubuwan da suke halal da abubuwan da suke haram a bangaren murabaha da ijara, musaka, wanda abubuwa ne da yawa, da kuma abubuwan da shari'a ba ta so na garar da abin da yake da alaka da riba da algishu da dukkanin abin da yake na cutarwa. sannan kuma mu karkare kan cewa dukkanin wani sabon contract ko wani sabon kasuwanci da zai fito ko alaka tsakanin mutane guda biyu, idan har muka ɗabbaka dukkanin abubuwa da shari'a ta haramta aka yi muka bai dace da su ba, to zai iya zama halal, saboda asalin mu'amala tsakanin mutane shine halacci har sai an samu dalilin da zai haramta. insha Allahu a shiri na gaba za mu shiga tattaunawa kai tsaye akan abubuwan da suke da alaka da kasuwanci. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.